gada. Makiya na kasan nan su suka saka gaba ba karya. In kai magana sai sun juya ta su yi maka karya. Mulki na kasan nan kan cuta suka sa shi a baya. Ka zo ka yi gyara su manyan ba su so haka nan ba. Rigima da macuta akwai wahala ba karya ne ba. Sun rufe maka kunne ya bude ba su so haka nan ba. Sun so su kashe ka Allah ya raya mana baba. Sun turo Nnamdi Kanu domin su maka bace. Allah ya tarwasa burin su ba Nnamdi Kanu. Magana ta biya fara kwangila ce don ai maka bace. Sun kawo rigima sun jona kan makiyaya baba. Da su ja maka zaki Allah ba zai bar su a nan ba. Sun kawo wahalar mai ka kora bai su so haka nan ba. Sakon waka daga hadi sirika shi ya saka ni. Garkuwa na Buhari sirika mai karfi na tunani. Dodon makiya na Buhari gaba da yayin gurna ni. A Minister of Aviation ga mai dubu na mutane. Iya ce mu gaya maku kowa kar da a bar shi tsugunne. Maganar shi ma zaune yau nake shaidi ne mutane. Wani ake yi wa shaidi don fada da mutane. Makiya na ke sannan wanda suke buri ta yi saune. Gaskiyanka Buhari ya sa makiyanka suke bata ka. Ko ya kai motsin alhairi sai su ce shaidi ne. Sun ware kudi domin su biya su ga an bata ka. Ka sauka a London sun bada kudi a yi maka bace. Sai waɗansu matasa sun ka hana da a yi maka bace. Suka bata ka matasa ko dukai suka yayi. Baka zagi matasa ba amma an ce maka kayi. Maganar da ka yi shi a London don mun ji shi gaba dai. Ba inda ka ce wa matasa shi ma so ne gaba dai. Ka ce matasa na da bukatan a tallafa masu. A mutum 160 ba su da aikin da za su yi. Kashe tallafi suke da bukatan a tallafa masu. Noma da ka kawo anya ne don ka tallafa masu. Yan fawa ma anya ne don ka tallafa masu. Amma an juya ma magana don a hargiza masu. Ba kudi ke sawa in wakan sama baban Buhari. Da kudi san nema da sai dai in zagi Buhari. Don munafukai har sun yi ta yi in zagi Buhari. Su biya ni kudade masu yawa in zagi Buhari. A su nemi ni zance wani mai sanyo da Buhari. Aniyar ku ta bi ku babanci ne duk ina son Buhari. Ba don komi ba don gaskiya ta shi baba Buhari. Wasu manyan kasan nan haraji ya sa suka zagi Buhari. Teleke na biya amma manyan ba su san haka nan ba. Metire da ya bada mai kamfani ba zai bayar ba. Wasu warijiyan mai suna da ita bai za su biya ba. Ni garu amma sai ya biya bai su damu da shi ba. Tun mulkin soja ba su biya bai su damu da mu ba. Sai Buhari ya ce zaluncin nan ba sai yi son ba. Digi baba Buhari ya ce su biya su kata da bala'i. Baba Lola na Ota yana ciki bai saba biya ba. A kudin ne ba da ya sata kasar nan ya mana barna. Dala biliyan 16 ya sata kudin ne famu. Amma masiyacin ya sace ta kudin gadon mu. Lokacin mulki sa kajin arewa aka biya kashe su. Wai murar sun saye kaji kamar kankara ke rufe mu. Cinikin ka aji ota tuta daga mu ko ya kashe mu. A arewa gaba da ya sai da ya rushe duka iyafon. A Kano cibiyar kasuwanci ya hana kago sauka. Yau har ya fito ya gaya mana me zai yi wa arewa. Dan Juma Taraba yana ciki bai saba biya ba. Mai gidan dutse na Mina shi ma bai saba biya ba. Da akwai su da dama don lokaci ba za ya gari ba. Burinsu a kullum sai sun tarwasa baba Buhari. Shi yasa suka taso za su wada mu da baba Buhari. Magana na matasa kowa na kaunan shi Buhari. Matasa nan gunkuyi tafi domin shi Buhari. Mirawar mu matasa kowa na
Sokoto na sai sai Baba Buhari, ga Tambuwal sai ga Baba Buhari, Yobe suna sai sai Baba Buhari, ga Gaidanga sai Baba Buhari, Adamawa na sai sai Baba Buhari, ga Bindo ga sai Baba Buhari, Bauchi suna sai sai Baba Buhari, Barista ga sai Baba Buhari, Nasarawa na sai sai Baba Buhari, Almakura ga sai Baba Buhari, Niger suna sai sai Baba Buhari, ga Lolo ga sai Baba Buhari, Kogi suna sai sai Baba Buhari, Yahaya Bello ga sai Baba Buhari, Afulata suna sai sai Baba Buhari, ga Simon ga sai Baba Buhari, Kwara suna sai sai Baba Buhari, Abia na sai sai Baba Buhari, Taraba na sai sai Baba Buhari, Gombe suna sai sai Baba Buhari, Akwa Ibom sai Baba Buhari, Bayelsa suna sai Baba Buhari, Benue suna sai sai Baba Buhari, Cross River na sai sai Baba Buhari, Delta suna sai Baba Buhari, Ebonyi na sai Baba Buhari, Enugu na sai Baba Buhari, Edo suna sai Baba Buhari, Ekiti suna sai Baba Buhari, Imo suna sai Baba Buhari, Lagos suna sai Baba Buhari, Ogun na sai Baba Buhari, Ondo suna sai Baba Buhari, Osun suna sai Baba Buhari, Oyo suna sai Baba Buhari, Rivers suna sai Baba Buhari, kowa na sai Baba Buhari sai Baba Buhari kai sai Baba Buhari sai Baba Buhari kai sai Baba Buhari, sai Baba Buhari, kai sai Baba Buhari, kai sai Baba Buhari, ni ma sai Baba Buhari, sai Baba Buhari, Najeriya sai Baba Buhari Buhari, sai Baba Buhari Baba Buhari, Baba Buhari.